fahimta wani ya kenan gaskiya kenan haka take din nan haƙuri wajibi gun kabilal kenan dan uwa rabin jiki hannun ka bai rabe ka yanke kayar ka ƙara juriya dan uwa rabin jiki hannun ka bai rabe ka yanke kayar bilal ƙara juriya su ne da daɗi ko rashinsa ne mi musu ɗa'a dole ne. Wace ce ita? Matarsa ce. Matarsa? Matar Jafar? Yaushe Jafar ya aure ban sani ba. Ita ce matar da ya aura. Kwantar da hankalinki Amira. Ki tsaya gaya miki dukkan abin da ke faruwa don ni ma nasu ta gaya min komai. Da gaskiya tana cike da ƙalubale, Bilal da muke gaskiyar ka ƙara juriya. Da gaskiya tana cike da ƙalubale, Bilal da muke gaskiyar ka ƙara juriya. Bilal, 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 Bilal. Rayuwa kenan, duniyar da kenan, wani na fahimta wani inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ya faru da Bilal? haka take din nan haƙuri wajibi gun ka Bilal kenan dan uwa rabin jiki hannun ka bai rabe ka yanke kayar. Kinga ta shiga yanzu kuma. Amira, na kika je? Asibiti na je. Asibiti? Asibiti wajen wa? Na je barka ne, na je in yi Allah ya raya. Wa ya faɗa miki ina asibiti? Jafar kenan. Wallahi ba za ka taɓa cin amana ta Allah ya barka ba. Saboda ni da zuciya ɗaya nake zaune da kai a cikin gidan nan. Kuma bara ka ji in gaya maka duk daren daɗewa duk abin da kake koyewa sai ya bayyana. Amma ce miki a ɗan dakasa Jafar, ka dakata Jafar. Wallahi Allah ba zai barka. Jafar, idan ka kasa gane inda kai shuka, kada ka kosa. Wata ranar ruwan sama zai nuna maka. Rinjiyar rashe ta. Da gaskiya tana cike da ƙalubale, Bilal da muke gaskiyar ka ƙara juriya. Yanzu baki gamsu da duk bayanin da ne miki ba kenan? Jafar, ba zan gamsu da abin da kake faɗa min ko da ko za ka rubuta dukkan littattafan da ke cikin duniyar nan wallahi. Me yasa zaki ce haka? Saboda na ga zahiri kuma ba zan yadda ba. To ki shirya mu je asibitin. Jafar, me zan je in yi asibiti bayan na riga na ga abin da zan gani? Mu je ki ji gaskiyar maganar daga bakin matar. Jafar, zan je asibiti amma ka tabbata idan har aka faɗa min abin da kake kokarin fahimtar da ni ba haka bane, wallahi Jafar, na bar gidanka har abada. Da gaskiya tana cike da ƙalubale,
Bilal da amince. gaskiyar ka ƙara juriya da gaskiya tana cike da ƙalubale. Bilal damka gaskiyar ka ƙara juriya. Bilal Jiyan da aka yi Bilal ba lafiya. Allah ya sa Bilal yana raye. Abin mamaki da rana wayar shi a kashe, ana ta bugawa ba a samu ba, amma yanzu kuma gashi an buga waya an samu ba a ɗauka ba. Ya Allah ina roƙonka da halin da Bilal yake ciki, Allah ka zama mai sauƙi a gare shi. Allah ka kawo mai agaji da gaggawa. Ki hakuri Hajiya. In Allah ya yarda Bilal zai dawo gidan nan cikin ƙoshin lafiya. Da gaskiya tana cike da ƙalubale. Bilal damka gaskiyar ka ƙara juriya. Bilal rayuwa kenan, duniyar da kenan, wani na fahimta wani ya kenan, gaskiya kenan, haka take din nan, haƙuri wajibi gun ka Bilal kenan. Dan uwa rabin jiki hannun ka bai rike, ka yanke kayar ka ƙara juriya. Dan uwa rabin jiki hannun ka bai rike, ka yanke kayar Bilal ƙara juriya. Hajiya lafiya kuwa? To gani nan zuwa yanzu. Iyaye siraɗinmu ne, buɗin ai mallakinsu ne, da daɗi ko rashinsa ne, mi musu ɗa'a dole ne. Uwa ke ƙara nazari kuma ya a zahiri, soyayya karatar rufe idanuwan kidu, burina yanin idan ka ce za ka ba mu wahala a kan wannan lambobin nan wallahi za ka sani. God. Bilal idan ka ce za ka ba mu wahala ka ki ba mu wannan lambobin banki wallahi sai ka sani za mu matuƙar gode kama a rayuwa. Da Allah ku yi haƙuri, wannan kuɗin da ke cikin wannan jakat za su ishe ku, suna da yawa, na tabbatar da za su ishe ku iya adadin auren da ke bukata. Jakwatan babarka kanwa maka kasa, wa ya gaya maka akwai adadin kuɗin da muke so a wurinka, har kake mana umarni wai da mari da waɗanda. Kai jira kana ɓata mu kanka lokaci, mu nan gida ne a wajen mu. Mai gida idan ba zai faɗa mana gaskiya ba, ka bar shi kawai mu mai dukan tsaya mu kashe shi mu kashe banza. Ka tuno mu sashi. Uba shaka. Uba shaka. Mahaifinku ya bar dukiya mai tarin yawa. Ka san shi da kyauta.
wai da ma ya rabar da wasu gidajen ga marasa galihu gidan marayu. Hajiya dama haka mahaifinmu ya bar dukiya mai tarin yawa. Kwarai kuwa, amma duk da haka akwai gidajen da ake kaiwa na marayu da kuma masallatai ana kaiwa sadaka. Wai kina nufin a yanzu haka akwai inda ake ɗiban kuɗin mu ake kaiwa? Kwantar da hankalinka, zan yi ƙoƙari in gano maka wasu sirrukan da zaka cimma burinka. Ina so ka shiga cikin wannan lamarin domin ina cikin damuwa. Ban goyi bayan a bashi rikon wasu ɓangura daga cikin waɗannan kamfanin namu ba. Yanzu baki gamsu da duk bayan da ne miki ba kenan? Ba zan gamsu da abin da zaka gaya min ba, ko da ko zaka cika dukkan littafan da ke cikin duniya. Me yasa zaki ce haka? Saboda naga zahiri kuma ba zan yadda ba. Ai ina ba zai yiwu ba. Sanya aikin gara. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na gode sosai Bilan, sai dai ina so mu riƙe alƙawarin juna. Ai dan halak baya manta ne. Kana da gaskiya akan wannan lamarin, amma matarka ta tafi gida. Ba ka gane ba ne. Jafar ya cuce ki. Ya miki yaudarar da har ki mutu ba za ki iya mantawa da shi ba. Sai dai ki masa Allah ya isa. Congratulations. An samu ɗa namiji. Zan je asibiti, amma ka tabbata idan har aka faɗa min abin da kake ƙoƙarin fahimtar da ni ba haka bane. Jafar wallahi. Yanzu inda da tsautsayi shikenan kai kisan kai fa. Wai me yasa idan ranka ya ɓaci ba za ka yi ƙoƙarin shawo kan zuciyarka ba? Ban yi haka don wata manufa ba akan Haidar. Haidar miliyan 100 nashi ne shi kadai? What? Miliyan 100 a hannun Haidar? In ji akwai kuɗi a tare da kai, wannan aiki na ne, an riga an gama kawai. Gashi yanzu mun yi magana da Alhaji Hudu ya tabbatar min da cewar Bilal ya je ya same shi a ofis. Daidai lokacin an kawo masa sakon kuɗi, ya cire kuɗin ya bashi. Wannan kuɗin da ke cikin wannan jakat za su ishe ku, suna da yawa. Irin maƙudan kuɗin nan da muka kwasa ga wa'ansu kuma can za a je a kwaso mana. Wai me ka sha ne yau? Waga mu kashe shi kawai mu ɓace mutum. Gaskiya tana cike da ƙalubale, Bilal da muke gaskiyar ka ƙara juriya. Da gaskiya tana cike da ƙalubale, Bilal da muke gaskiyar ka ƙara juriya. Bilal, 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 Bilal. Rayuwa kenan, duniyar da kenan, wani na fahimta, wani ya kenan, gaskiya kenan, haka take din nan, haƙuri wajibi gun Bilal kenan. Dan uwa rabin jiki, hannunka bai rabe, ka yanke kayar, ka ƙara juriya. Dan uwa rabin jiki, hannunka bai rabe, ka yanke kayar. Bilal ƙara juriya. Mallakinsu ne, da daɗi ko rashinsa ne, mi musu ɗa'a dole ne. Uwa ke ƙara nazari, komai a zahiri,
soyayya kar ta rufe idanuwan kidu burina ya nutsu dan ya samu katari a rayuwa ta duniya ya samu guziri. Bilal, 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 Bilal.